Yawwa ga yanda za ka yi aiki da batiri a takaice idan ka yi mai yin kiɗa ne a studio kuma baka aiki da batiri. So ga sona nan na buɗe, sannan zan adin shi batiri kenan. Saboda haka yanzu idan na shiga insert na sawo software ɗina, zan zo VST plugins, zan sa battery 4 sannan na OK gashi. So idan na danna battery 4 ya zo, na yi adin MIDI track ɗina. To yanzu abin da zan yi shine zan kawo battery ɗin nan kamar da inda muka sani battery 4 zai shiga nan. Yawwa shi battery ba a buɗe mai wani track daban. Saboda haka idan har kana so ka riƙa rage volume ko ka ƙaro, to sai dai ka kuma adin wani track folder ɗin wannan kenan, sannan ka kuma buɗe wani track ɗin kai adin ɗin shi. Saboda haka yanzu zan buɗe batirin, za ka gani bari ka gani. Yanzu ya yi loading. So wannan is already loaded. Idan bai loading ba za ka ga gurin yayi ba rubutun komai, ba wani kick ko wani abu. So kamar yadda muka sani shi batiri babu busa a ciki, ganguna ne kawai. Za ka shigo nan library ɗin nan, idan ka je library ga su kit nan kala kala. So za ka iya zaɓen misali alphabetical pop kit, sai in double click a kanta za ta hau ta buɗe min nan. So yanzu idan na taɓa zan ji alphabetical pop kit tana sound. So yanzu ga tana loading, tana loading, tana loading. Za ka jira har sai ya gama yin loading kamar haka. To yana loading ya wuri yawwa. To idan ka taɓa yanzu za ta ba da sound ɗinta, ita wannan ɗin kenan. Wannan shi ne. So duka nan haka ganguna ne, nan ma ganga ce, nan ma ganguna ne, nan kick ne, nan ɓangaren snare ga su nan duka. So idan ka ji akwai wata da taimaka a nan kuma kana so ka canza, ita ma nan za ka iya ɗauko ta daga nan sai ka kawo ta nan, ko kuma ta nan ka mai da ita nan gashi, ko ka ɗauko wannan ka mai da ita nan, ko kuma wannan ta koma nan, ko wannan ta dawo nan. So yanda dai kake so ka ji. Sannan kuma ita ganga akan iya canza mata tunin, misali da nan gurin za ka iya ɗaga shi haka. In kai mai haka za ka ji ƙarar gangar ta canza. In kana so ka ƙaro ita kanta wacce kake aiki da ita volume, sai ka taɓa nan. Amma ka kula sai wannan box ɗin ya nuna a jiki. Duk wanda kake so ka canza za ka ga yayi cycle. To sai ka zo sai ka mai aiki a nan. Ga su reverb nan za ka iya cire, za ka cire reverb. Akwai gangar da za ka ji ta zo tana reverb, wata tana delay, duka za ka iya sauke aka cire. So wannan shine takaitaccen ɗan bayani kenan akan batiri. Idan ka ji daɗin wannan ɗan lesson namu, to sai ka mana subscribing a wannan channel namu, ka kuma danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.